kun ga shalelan Sinda an haife ta Assalamu alaikum yar uwa. Nace ko kin taba tashi dori kika nemi ashana kika rasa ko kuma ruwa ya jike ta lalace ta daina yi miki aiki. To matso kusa ga sauki ya samu a tare da US Gas. Muna da birki kala daban-daban masu sauki da kuma inganci. Ga sauƙin farashi. Muna da birki electric, muna da birki manual da makamantansu masu sauki don sauƙaƙa miki yin aiki tare da ratio ɗinku. Za ku same mu a nan tudun Jamus kusa da babban gidan layin Move Africa Niger, hanya mai kaka babbar tasha ta da Magaram.